Shahararren jarumin fina-finan Hausa wato Sarki Ali Nuhu cikin fushi ya yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari martani. Shahararren jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa Kannywood Ali Nuhu ya yi martani ne a kan sabon bidiyo da 'yan bindigar da suka saci mutane a jirgin ƙasa nan mai tafiya daga Abuja zuwa Kaduna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ne farkon shigo ka wannan tashar, ka danna mana subscribe wato TGTV. A cikin wata wallafa da ya yi a shafinsa na Instagram, Ali Nuhu, wanda aka fi sani da Sarkin Kannywood, ya nuna ɓacin ransa akan yadda gwamnati ta zuba ido tana kallo 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka. Daraktan shirya fina-finan ya tambaya ko haka gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari za ta ci gaba da zuba ido da al'umma ba tare da cika alkawarin da ta ɗauka ba na kare dukiyoyi da rayukan talaka ba. Hakika wannan ba daidai ba ne. Haka zalika jarumin shirya fina-finan Hausan ya tambayi ina imanin shugabanni da ke rike da madafin iko, inda ya jaddada cewa haƙƙin al'umma a kansu ba ƙarya ba ne. Daga ƙarshe, Ali Nuhu ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki kan ya kawo mana ƙarshen wannan musibu da ke faruwa. Yanzu haka gwamnatin za ta zuba ido tana kallon al'umma da ta yi alkawarin kare rayukansu da dukiyoyinsu a cikin wannan hali. Ina imanin shugabanni? Hakika al'umma a kan ku ba haƙƙin ku ba ƙarya ba ne. Allah ya kawo hanyar da mutanen nan za su kuɓuta cikin sauƙi. Amin summa amin. Ku danna mana subscribe domin samun sababbin rahotanni irin waɗannan. Mun gode. TGTV.